Jama'a masu kallon sauraron mu assalamu alaikum barkamu da warhaka barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu labaran sashen Hausa na ranar yau dinnan Asabar 14 ga watan Satumba na shekara ta 2024 shirin da za mu soma a fadar Prime Minister inda a ranar jiya Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zen ya jagoranci taron kwamitin ƙasa mai kula da al'amuran ambaliya shi dai wannan taro an kira shi ne domin yin raskuna dangane da ire-iren gyaran da ruwa yayi ya zuwa yanzu a cikin kasar nan sannan kuma a duba a ga kyawawan matakan da suka dace gwamnatin ta dauka. Abubakar Bezo na da karin bayani. Wannan shine karo na 7 da wannan kwamiti na ƙasa mai kula da ambaliyar ruwa ya zamana domin tattauna inda aka kwana game da ambaliyar ruwar bana a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Taron da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen, wanda a jawabinsa na shimfiɗa ga wannan taro ya yi bayani akan ababen da taron zai mai da hankali a kai, kama daga matakan shayo kan illolin ambaliyar da irin mace-macen da aka samu da kuma hasarar kayayyaki da muhalli, sannan da maganar tallafin da ya dace gwamnati ta yi wa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa. Dangance da inda aka kwana game da ambaliyar ruwan, ministan kakkau da iftila'i da kuma agaji da tawahi ta buga raskwanar rangadin da ta yi na gani da ido a jihohin Maraɗi da kuma da Magaram. A sakamakon haka ministan ta ce yanzu dai komi ya daidaita, fargaba ya riga ya kau bisa ga jan kokarin da gwamnati ta yi domin a gazo da kuma tallafawa jama'an da wannan ambaliyar ruwa ta shafa a shekarar bana. Daga nasa bangare ministan sufuri da gine-gine kanal manjo Salisu Muhammad Salisu shi kuma cewa ya yi tun faruwar wannan ambaliyar ruwa zauke ranar 13 ga watan Satumba an ƙididdige iyalai 125,000 da kuma 772 waɗanda ambaliyar ta shafa, kimanin mutum 924,779 kenan waɗanda suka rasa matsugunninsu a halin da ake ciki. Daga cikinsu gwamnati ta samu agazon iyalai 112,425, kimanin mutum 842,356 kenan waɗanda aka rarraba ma ton 9,742 na abinci, abinda ya tashi kimanin kashi 91 kenan cikin 100 na waɗanda ambaliyar ta shafa. A jimilce dai ashi 11 ne aka yi na rabon abinci wanda gwamnatin ceton ƙasa ta saye da kuɗin aljihunta domin rage ma waɗanda ambaliyar ruwan ta rutsa da su kaifin wannan matsala. A ƙarshen taron mambobin kwamitin sun amince da takardun ladubba da kuma tsarin aiki na shi wannan kwamitin agazon jama'a. Daga bisani Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen ya ja hankalinsu akan su ci gaba da tafiyar da aikin nasu kafada da kafada da kwamitotin jihohi da aka kafa saboda a samu a ci nasarar wannan aiki na agajin jama'a a cikin sauki. Daga nasu bangare ministan kula da raya birane da gine-ginen gidaje Salisu Tsahiru Adamu ya jagoranci bikin azatu bali na farko na ginin gidaje 150 waɗanda gwamnatin ƙasar nan za ta ba ma'aikata a cikin farashi mai rahusa. Kamar yadda kuka riga kuka sani dai hukumomin ƙasar nan sun lashe takobin samar ma ma'aikatan gwamnati da hali na gari musamman ta hanyar sama musu gidaje a cikin farashi mai rahusa. To dangance da haka ne domin cimmu wannan gurin ne gwamnatin ta tunkari bankin tallafawa domin samar da gidaje Bank de la Vita ta yadda za a tallafa da kudaden da za a gudanar da wannan aiki. Ga karin bayanin da daya daga cikin magabata ya yi wa manema labarai lokacin da minista Salisu Tsahiru ya kaddamar da wannan shiri. Wannan projen na ginin a ce wadda da Bank de la Vita du Niger da minista na gine-gine suka hudu suka tsara. Yau kwarawa ce za mu yi a nan Yamai, shine za a yi na gida 155 na duka wasu wanda suke kawa ma'aikatan gwamnati da wanda ma suke ba ma'aikatan gwamnati ba wanda suke na prive. Kuma bayan wannan projen za a je hal cikin ƙasa manyan birane shi ma za a yi don shi wannan na yanzu kuɗi miliyar 1 ce da shika 500 mai na farkon shi duka miliyar guda 4 ne za a kashe bisa kan wannan gine-ginen. Wannan na farko ne za a yi a nan gurin.
Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kasance a babbar asibitin koyarwa Hopital Lamor da ke nan birnin Yamai. Ministan ya je ne domin karɓar waɗansu kayayyakin aiki da ƙasar Italiya ta taimaka da su. Ga ƙarin bayanin da shugaban asibitin ta Lamor da Professor Eric ya yi wa manema labarai dangane da ire-iren kayayyakin da kuma alfanun da suke tattare da shi. Kayan da sun kawo muna kaya ne wanda ake aiki da shi wurin hida na yara. To kayan nan ne muka karba da fari da minista, kuma bayan shi muka tahi can baya muka ga wasu na'urori wanda ake ba ma 'yan malati iska wanda ake ce ma oxygen. To na'urorin nan su ne ke sa a kera wannan iska da ake ba ma 'yan malati. To minista ya ga duk kayan sun zo yanzu haɗa su ne kaɗai ya yi saura a yi, kuma kayan da an ka kawo in Allah ya yarda Hopital National Amiru Bukar Gello zai samu incin kanshi a wajen wannan iska na da za a ba ma mara lahiya, har ya kai inda za mu iya ba ma wa'ancan likitoci na Yamai. Bayan wannan minista ya zo nan ga ganin scanner wajen radio. Kun san kwanakin baya da ya zo gobara an ka yi sai scanner iya ɓaci, sai ya ɗauki alkawali ya ce nan zuwa kwanaki in Allah ya yarda an gyara shi. To shine ya zo ya dawo ya gani in an gyara, to kuma da ya gani lalle ya ji daɗi tunda ya kai yanzu wata guda da scanner in ake aiki da shi, ana ma 'yan malati scanner. A labaran namu na jihohi mu isa da farko jihar Agadez, inda gwamnan jihar General Brigade Ibra Bulama ya mika wasu lambobin yabo da gwamnatin kasar nan ta ba wasu 'yan asalin jihar ta Agadez domin karrama su ko kuma yaba musu dangane da irin gudunmuwar da suka bayar wajen ayyukan ginin kasar nan. Abubakar Muhammad Murfi ya aiko da rahoto. Inji yan iya magana na cewa duk wanda ya ci ladar kuturu dole ya mai aski. Duba da irin wannan lafazi ne mai da ragon suna ya ja hankalin hukumomin koli kan gaba Birgediya Janar Abdulrahman Chani da gwamnatinsa na tunawa da zaratan mutane da suka raka majalisar ceton ƙasa a lokacin da take buƙatar gudunmuwar 'ya'yan ƙasa domin samun dogaro da kai a faɗin ƙasa baki ɗaya. A nan fuskar jihar Agadez bikin bada lambar yabon ga zarata mutum 8 waɗanda aka zaɓa don ba su lambar yabo ya gudana ne a cikin harabar fadar gwamnan jihar Agadez Birgediya Janar Ibra Bulama Isa tare da tawagar da ke mara masa baya, waɗanda nasu bangare suka karɓi goron gayyata domin kasancewa a wurin wannan babban taro mai cike da alkarya da aka yi madakani a shekarar bana lambar yabo Sarauniya Mangu. Cikin dai waɗannan mutane guda 8 ya haɗa da mai abzinawa mai wukayyanka wato Sultan na Ayir Alhaji Umar Ibrahim Umaru da kuma hamshakin dan kwangilan nan a ƙasar Agadez Alhaji Salabos da waɗansu mambobi na ƙungiyoyin farar fulla da sauran al'ummomi waɗanda aka hamshake su da lambar girma mai cike da tagwalla da karfen zinari da abin da ba a rasa ba. Da ya ɗauki jawabi gaban taron al'umma mahalarta taron, gwamnan jihar Agadez da ke zama ƙirshin biki nuna farin cikin shi ga waɗannan mutane guda 8 waɗanda suka yi mubaya'a na raka majalisar ceton ƙasa cikin ayyukan ta nutsin kayan nesa na neman incin kai da dogaro da kai, kafin ya mika gaisuwar hukumomin koli kan gaba Birgediya Janar Abdulrahman Chani da gwamnatinsa waɗanda suka asasa wannan tunani na halin mutanen kirki da dattako. In shi gwamnan jihar na Agadez ko ba komai ya zama wajibi ga dukkanin dan Nijar ya san sunan ƙasarsa a ƙasarsa ce, ita ce kuma dogaransa da ko ina ya je da sunanta ne yake amsa kira. Ya zama wajibi ya nuna goyon bayan shi da ci gaba da kamawa wajen girkata da kuma maidota a bisa diga-diganta na zama da dogaro da kai. A yayin taron, gwamnan jihar Agadez din ya sake yin amfani da wannan dama domin sake jaddada juyayin shi ga mutane waɗanda suka rasa mahallinsu da kuma dukiyoyinsu a lokacin da aka samu ambaliyar ruwa a fuskar jihar baki ɗaya. Ya ce na fatan Allah subhanahu ta'ala da ya sabko mu da damuna mai albarka, yawaita cimaka mai yawa don tsallake siraɗin karamcin abinci a ƙasar jamhuriyar Nijar da maci wulwuta kamar yadda hukumomin koli ke bukata a faɗin ƙasa baki ɗaya. Amin summa amin. A wani fanni kuma gwamnan jihar ta Agadez ya jagoranci bikin soma jarabawa domin tantance ɗalibai mata waɗanda za su shiga a cikin makarantar kimiyya ta 'ya'ya mata da ke nan birnin Yamai. Mu sake tuntubar Abubakar Muhammad Murfi domin ƙarin bayani. A fuskar jihar Agadez kimanin da ɗalibai ɗiya mata zalla guda 10 ne suke rubuce a saman takarda ta soma jarabawa a cikin makarantun soma ɗaukar darasi cewa da lise scientific da fi
tara daga cikinsu ne suka karɓa goron gayyata shiga azuzuwa zana ita wannan jarabawa ta share fagen karatu a makarantar kimiyya ta ƙasa da ke babban birnin Yamai. Gwamnan jihar Agadez Birgediya Janar Ibra Bulama Isa tare da tawagar da ke mara masa baya sun kasance ne a cikin harabar makarantar mai suna Mai Manga Umara da zumar bada sammacin soma zana jarabawar kafin ya bude wannan envelope mai dauke da jarabawar Faransanci. Gwamnan jihar cikin raha da begen juna ya ja hankalin ɗaliban da su san abin da suke yi tare da tsayawa bisa sanin su don huce ma kansu takaici da ya kamata. Badin ya bayyana masu abin da ƙasa ke shira daga nasu ɓangare na dogaro da su da kuma nuna tutiya cikakkiya ƙwararra musamman a fannin kimiyya da Nijar za ta yi tozali da su da kuma buga ƙirjinta a ko'ina a cikin wari. Jawabin da ya shiga cikin kunnuwan masu saurare waɗanda aka yi domin su. In bayyana muku da cewa wannan jarabawa dai na ci gaba da gudana ne a sauran jihohi guda 8 na ƙasa da za ta mai da hankali ne bisa sashen karatu guda 3 da ya shahi Faransanci, lissafi da kimiyya. Daga jihar ta Agadez sai makwabce ta jihar da Magaram inda a ranar jiya ne aka kammala taron nan da hukumar nan ta karfafa dangantaka tsakanin Nijar da Najeriya ta shirya don ƙara karfafa dangantaka ta fannin kasuwanci tsakanin jihar ta da Magaram da kuma yankunan Daura, Kano da Jigawa, haka zalika da sauran yankuna da dama waɗanda ke mu'amala da ƙasar ta Nijar. To ko menene muhimman batutu wanda shi wannan taro ya cimma, ga wakilinmu Abdurrahman Ma'azu da ƙarin bayani daga can da Magaram ɗin. Tsawon kwanaki biyu mahalarta taron da suka hoto daga tawagogin Nijar da Najeriya a ƙarƙashin inuwar wannan babban kwamiti na hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu suka yi datattun tantamnawa cikin nutsuwa, ƙwarewa da kuma ganewa juna. Haka zalika taron ya tsaye da ƙudurrurruka da shawarwari daban-daban da za su bunƙasa fannoni irin na zirga-zirgar kayayyaki tsakankanin jihar da Magaram da ke cikin ƙasar Nijar, Daura, Kano, Jigawa da ke cikin ƙasar Najeriya. Kuma babu shakka wannan zaman taro zai kawo sabon numfashi game da hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu. Daga cikin irin datattun shawarwarin da aka tsaida a gurin wannan zaman taro, har da bunƙasa fannonin noma da kuma kiwo, kana da gine-ginen sabbin hanyoyi da za su ba da damar aji daɗin yin zirga-zirga da kayayyaki iri daban-daban. Ƙoƙarin ƙirƙiro da sabbin hanyoyi da za su haɗa wurin noma da kuma inda za a kai kayayyakin na amfani domin a sayar da su tsakankanin ƙasashen guda. Haka zalika zaman taron ya buƙaci a ƙara kyautata ingancin hanyoyi namu na kwalta da kuma hanyoyi na jirgin ƙasa. Kuma inda hali a girka wani zamnannen kwamiti wanda zai bi sau da ƙafa domin zartar da irin shawarwari irin daban-daban da aka tseda. A lokacin da suke jawabi, shugabannin tawagogin na Nijar da na Najeriya sun yaba da zaman taron, sannan suka yi fatan ganin Allah bunƙasa hulɗa tsakankanin Nijar da Najeriya da za su ta a samu sabon shafi na ci gaba, bunƙasar da tattalin arziki kuma da kasuwanci gabaki ɗaya. Da sunan tawagar ƙasar Nijar, Madam Ali Adamu Hassan ta yi fatan ganin a ci gaba da tuntuɓar juna domin zartar da irin ƙudurorin da aka tseda. Daga nashi waje mataimakin magatakarda na kwamitin hulɗa tsakankanin Nijar da Najeriya, Malam Adamu na mata, bayan ya yi godiya ga dukkan mahalarta taron, ya bayyana cewa babu shakka wannan kundi zai taimaka wajen samun ci gaba a fannoni daban-daban a fuskar hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu na Nijar da na Najeriya. Kuma ya godiya ga tsarin nan na Prodap wanda shine ya tsara wannan zaman taro. Duk dai a cikin jihar ta da Magaram, shugaban gundumar Dungas ya shirya sabka ta alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ci gaba da roƙon Allah da ake yi ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, haka zalika da arziki ta yadda rayuwa za ta inganta. Ga rahoton da abokin aikinmu ko in ce wakilinmu Usmail Usman ya aiko daga can da Magaram ɗin. A nan gunduma ta Dingasa, a babban masallaci na Kohol Fada mai martaba, a nan ne aka gudanar da wannan karatu na Alkur'ani ga addu'a ga wannan ƙasa tamu, inda malamai magada annaba da al'umma suka huto da fifi a ƙarƙashin jagorancin shugaban gunduma Muhammad Gali Numa, inda a cikin jawabin shi ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abraham Chani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zainab
da fatan malamai za su ci gaba da yin wannan addu'a ga wannan ƙasa tamu. Daga nashi waje wakiltaccen hukuma Alu Mamman ya kai godiyar shi zuwa ga malamai da al'umma na Dingasa. Muna ma malaman mu godiya ya zama dare da rana su gashi ba, dare da rana suna bisa ga wannan karatun saboda Ubangiji Allah ko muna damuna mai alheri. Mai martaba sarkin Dingasa Muhammad Mansur Adam. Na ƙara jan hankalinku dama dai ba a gaji ba kuma kal a gaji a ci gaba da addu'o'in nan saboda yiwa ƙasa yiwa kanmu. Allah Ubangiji ya kare mu ya kare ƙasar mu ya sauko mana lafiya da abin da lafiya za ta amfani da shi. Haka zalika a can yanki na Murya aka gudanar da wannan karatu na Alkur'ani ga addu'a ga wannan ƙasa tamu a ƙarƙashin jagorancin Prefeta Kaftana Rahmatu Abdullahi da wakiltaccen hukuma na Murya da Hamdara a gidan Chef Major Isufu Nomau inda su ma suka kai sakon gaisuwa da sunan magabata na Oli. Haka a can yanki na Durum a ƙarƙashin jagorancin wakiltaccen hukuma na Dogo da Durum a dijan Chef Muhammadu Isufu Mahadi aka gudanar da wannan karatu da sabkata Alkur'ani a can garin Taskiyar a ƙarƙashin jagorancin Prefe Kaptana Isiyaku Kadade an gudanar da wannan addu'a ga wannan ƙasa tamu a garin Washa a ƙarƙashin jagorancin wakiltaccen hukuma Ajidan Ibrahim Attahiru an gudanar da wannan addu'a da sabkata Alkur'ani ga wannan ƙasa tamu a duka wannan gurare daban-daban an gudanar da babban addu'a zuwa ga wannan ƙasashe guda uku na IAS da fatan Allah mai kowa mai komi zai kare wannan jagorori daban-daban kuma aka yi addu'a ga wannan ƙasa tamu musamman da jami'an tsaron namu da fatan Allah mai kowa mai komi ya kare su ya ɗora su a bisa kan masu tada zamna tsaye kuma wanda suka ji ciwo da fatan Allah mai kowa mai komi ya koro musu da sauki wanda suka riga mu gidan gaskiya da fatan Allah mai kowa mai komi ya ji kansu kuma ya ba iyalansu haƙuri na rishi da suka yi. Mu karkare shirin da jihar Doso inda a can din ma shugaban gundumar tsibiri ta Dogon Dutse ya shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da addu'o'i na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Mu tuntuɓi wakilinmu Umar Bube domin ƙarin bayani daga can Doson. Wannan gagarumar haɗuwa ta karatun Kur'ani, karatun kunutu da kuma fatiya ta roƙon kwanci hankali ga ƙasar tamu ta Nijar da an kai a can birnin ta Tsibiri ta samu halartar al'umma da sun hito daga sassa daban-daban a cikinsu kuma akwai magabata wanda ya haɗa da kantoma na gunduma ta Tsibiri da magatakarda na gunduma Tsibiri da magajin bariki na musamman na dukkanin barikokin da ke cikin gunduma ta Tsibiri cewa da Tsibiri, Gesheme, Dumega da kuma Kware mai ruwa sannan lokacin da sun isar da safifiyar gaisuwa da kuma zugawa ta magabatan ƙasar ta Nijar ga al'umma musamman ma dangance da jan kokari wanda suke ci gaba da yi na tsara haɗuwa ta karatun Kur'ani mai tsarki da kuma na gudanar da ayyuka na fatiya don roƙon kwanci hankali mai dorewa ga ƙasar ta Nijar inda cikin bayanai da sun ka shahi wannan haɗuwar dai mai martaba sarki na Tsibiri Samuna Abubakar Kyasa ya yi magana bisa dalilai na wannan haɗuwa ya kuma zuga magabata musamman magabata na majalisar CNSP dangance da jan kokari da suke haɗika tashin yi dare da rana don ganin cewa sun sauƙaƙa ma al'umma na cikin karkara yanayin rayuwar tasu. Bancin shi ya yi bayani bisa dalilan wannan haɗuwa da sun ka shahi roƙon kwanci hankali, roƙon ni'ima da kuma damana mai albarka ga ƙasar tamu. Bancin shi al'umma da sun ka halarci wannan wurin su ma sun tsoma albarkacin bakin su kama haka. Ko wacce shekara ta wuce mai martaba ya irin wannan hikima din ya kira mutane domin an ga ƙasa babu lafiya, ya kira mutane masu garuruwan shi da malamai da wane ne limamai duka a zo a sabke alƙur'ani domin a yi addu'a ƙasa ta samu ta zama lafiya lau. Kuma a wannan lokacin sha Allahu kiran da ya yi ya samu karɓuwa a cikin wannan fasahar tashi. Kuma a bana har yau ya sake wannan fasahar din ya zo a shekaran ya tara mu makaraban shi ya ba mu labarin ga shawarar da yake son yayi, yana son ya kire malamai da imamai saboda a samu a yi addu'a saboda wannan ƙasar ta Tsibiri da ƙasar Nijar da magabatan Nijar su samu su zama lafiya lau kuma magana ta karɓu
kuma kun ga irin yadda malamai suka zo da mutane da al'umma aka zo aka yi wannan addu'a din kuma aka sauke wannan alkur'ani domin ƙasa ta zauna lafiya lau. Wannan fusafa ce tashi ta mai martaba, muna fatan Allah ya saka mishi da alherinsa. To kirana ga al'umma, ya kamata al'umma su bude idanunsu, in suka bude idanunsu saboda muna cikin yanayi wanda ba mai kyau ba. Ya kamata kira ga jama'a al'umma su tashi tsaye. Yau tsaron ƙasa ba soja ɗaya ne ke tsaron ƙasa ba, soji su nawa ne ba su iya tsare mu, amma in mun ka tashi tsaye muna ba su labari to insha Allah ko da su 5 ne za su isa tsare mu. Amma idan babu ba da labari ba to tsaron ƙasa yana da wuya. Ni abin da nake fata da al'umma ta Tsibiri da gewayenta da malumma da masu gari da kowa da mata da maza, kowa ya bude ido shi, in kaga wanda baka yadda ba kai kokari ka faɗa hukuma. Muna fatan Allah ya sa jama'a su ji kiran da mai martaba ya bisa roƙon da an ga musu, kuma su kama jikinsu, kuma dama al'ummar Tsibiri a fusace suke bisa ga irin ba da wannan labari, kuma suna nan suna kokari. Alhamdulillah, muna fata Allah ya kara musu ƙarfin gwiwa na ba da labari don mu samu ƙasar mu kwana lafiya kuma mu tashi lafiya lau. Daga ƙarshe, bancin wannan haɗuwar da an kai ta karatun Kur'ani, an haɗu a sabuwar masarauta ta mai martaba sarkin na Tsibiri, inda mai martaba sarki shi da magabata na jami'an tsaro da kuma sauran magabata da ke cikin wannan yanki sun ka tattauna bisa bayanai da sun ka shahi tsaro da kuma matakan da ya kamata a ci gaba da ɗauka. To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo karshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nike muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda za ni zo muku da wani sabon shirin bi iznillah. Sai an ji muku.